So assalamu alaikum ina ma bauta son kallon fasahohin Indiya Hausa to ina kowa da kowa fata alkhairi idan ka dinga kallon sabbin fina-finai abin da ya shafi fasahohin Indiya Hausa to dan wannan bidiyon naka ne amma kar ka manta ka mana subscribe kar ka manta kuma ka mana liking da sharing wa ƴan uwa domin su ma su gani domin su amfana. To yayi kyau. Da farko duk wanda yake so ya dinga samun fina-finai sababbi abin da ya shafi Indian Hausa kuma da fassarar Indiyoyin Hausa zafafa kamar yadda kuke ga wannan fastocin insha Allah duk wanda yake bukata muna da BIP group muna da normal duk wanda yake bukatan ɗaɗɗaya ko kuma wanda yake bukatan complete a sashi na sari na wata-wata ko a ina kake za ka yi mana magana domin kuma mu ɗauke ka mu saka sarin biyan kuɗi wato na wata-wata. Ko Debuwa kake ko Alje ɗanwa dukkanin muna ansan kuɗi daga nan insha Allah muna iya tura mutum fina-finai lafiya lau ba tare da mutum sai ya sha wata wahala ba ko ƴan uwa mafi yawa mutane zama wanda muke tare da su mafi yawa ta nan yanzu suke kallon fina-finai sakamakon yanzu YouTube ba ta ba da damar domin a ɗaura fim ɗin complete sakamakon copyright da muke fama da shi insha Allah. To masoya duk wanda yake bukata insha Allah zan sa muku number akan sakarin sai ka mana magana mu kuma insha Allah mu ɗauke ka mu saka cikin group namu ta BIP wato na wata-wata. Muna amfani da Telegram ne insha Allah kuma za mu ajiye number mu ta WhatsApp sai ka mana magana insha Allah kuma za mu ajiye link ɗinmu na Telegram duka dai duk wanda yake bukata sai mana magana mu kuma mu ɗauke shi ko a Najeriya kake ko a Libya kake ko a Niger kake ko a ko Debuwa kake yake ƴan uwa kar ku manta ina kuma ƴan downloading wanda suke so su dinga downloading ko kuma zan ce ƴan download wanda suke turowa mutane fina-finai kuma ba bar ku a baya ba duk ranar Lahadi da duk ranar Laraba insha Allah muna cire fina-finai sama da kwara 15 zuwa 20 haka duk wanda yake bukata ko a Najeriya kake ko insha Allah ka dauki number mu insha Allah ka je kai dan download insha Allah kuma zan faɗa ma sarkan ka na dan downloading to yayi kyau dan wani wanda yake bukata sai muna magana dan uwa ko a gode dan uwa kar ku manta da like da share wa dan uwa domin su gani kuma domin su amfana. Dan uwa ko ana Allah ya samu da Najeriya masoya dan uwa ko a Najeriya kake ko a Libya kake ko a Niger kake share ko Debuwa kai mana ana masu suka gaskiya muna jin daɗin haka da yawa da ban ko a Najeriya kake ko a sama ga mutanen da suke Libya gaskiya muna godiya sosai saboda sun ba mu haɗin kai yadda ya kamata kamar yadda muke ɗaura musu fina-finai za a ba su ma insha Allah suna mana kokari ba karin kokari suke mana ba muna godiya sai Allah ya saka da alkhairi to yayi kyau musamman ma dan ce yan Niger Allah dai ya biya ƴan amana ina wa kowa da kowa fata alkhairi suma da kuma ƴan Alje da kuma Cote d'Ivoire Ghana kai jama'a zan ce in na fara lissafa gaskiya ba ta karewa saboda haka guys ƴan amana mu jami a group ɗin kallon fina-finan Indiya Hausa a wannan lokacin ɗan uwa idan baka ganin irin fassahohin Indiya Hausa idan kana zuwa kana je irin wasu wajaje daban domin neman kuɗi ko wace ba abin da yake ɗaukan ma kewa kamar ka zauna ka dinga kallon in ka shigo dare domin ka rage dare ka dinga kallon fina-finan ka zafa domin kana dinga samun nishaɗi kuma kana dinga rage dare Allah ya samu dace mutanenmu mu fa amana ce amana haka ce sai dan amana guys Allah ya samu dace. farko daga cikin siffofin da ake gane irin waɗannan ƴan bid'ar ita ce al-jur'atu fi raddin nusus. Da Allah ku ji wani misali jama'a wanda ya zo a cikin littafin Mizanul I'tidal na al-Imam az-Zahabi. Ubaydullah dan Mu'az yace ya karɓo an abihi daga mahaifin shi Mu'az annahu sami'a Amr ibn Ubayd. Amr dan Ubayd shine shugaban Mu'tazilawa a zamanin su. Mu'tazilawa sune waɗanda suke gabatar da hankali akan nafsi. Sune suke ƙaryata ainihin sifofi daga cikin sifofin Allah irin cewa Allah a sama yake, Allah zai zo ranar alƙiyama, Allah yana sakuwa ƙarshen dare, Allah yana da hannu, Allah yana da ƙafa. Mu'tazilawa duk suna ƙaryata waɗannan. To shine aka ji shi shugaban yana cewa wa zakara hadith as-sadiq al-masduq. Da ya ambaci hadisin nan na cikin arba'in hadisi. Inna ahadakum yujma'u fi batni
law sami'tu al-a'mash yaqulu hadha lakazzabtu yace da ni da kunne na naji a'mash yana karantar da hadisin nan zan karyata shi walau sami'tuhu min zaid bin wahab kai da malamin a'mash ma zaid dan wahab zan ji shi yana karantar da wannan hadisi lama saddaqtu yace bazan gaskata shi walau sami'tu ibn mas'ud yaqulu hadha lama qabiltu yace kai koda ibn mas'ud ne naji yana faɗin wannan hadisin bazan karɓa daga gare shi dungurungun sai yace walau sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu hadha la raddatu da manzon Allah zan ji da kanshi yana faɗin wannan da na tura wannan hadisi walau sami'tu Allah yaqulu hadha da Allah zan ji da kanshi yana faɗin wannan la qultu da na ce da Allah laisa ala hadha aqsa lisaqa baka yi alƙawari da mu akan haka wannan ita ce jur'a fi raddin nusus inda ahli al-bid'a wal ahwa suna da ƙarfin hali ban daga kaji a cikin littafin mizan da itidal al-imam al-zahabi ya yi wannan magana a mujalladi na 3 shafi na 278 haka cikin littafin sayru alamin nubala a mujalladi na 6 shafi na 104 Allah ya kiyaye wa qala amr ibn ubayd al-hayda bari ku ji wata magana kuma daga dai shi wancan mutumin cewa yayi law kanat tabbat yada abi lahab wa tabb fi al-lawh al-mahfuz lam yakun lillahi 'ala al-ibad hujja yace tabbat yada abi lahab wa tabb wai da a ce a cikin lauhin mahfuz da gaske take to ba za ta zama hujja ba da Allah madaukakin sarki zai kama bayan shi ana ya karyata ana ba ta cikin lauhin mahfuz ko da tana cikin lauhin mahfuz ma ba hujja ba ina fatar an gane Allah madaukakin sarki ya kiyaye dan haka wannan ita shine mataki na farko na yan bid'a dangane da ainihin wato mataki na biyu fa العبث في المصادر الشرعية للاستدلال والتشويش واسا da references wasa da masadir ma'ana dan bid'a in yayi magana in ka ce me hujja sai ce duba bukhari in ka je ka duba bukhari ba gani ba sai ce to ka duba muslim in ka duba sai ce duba mu wadda mana in ka ce kai ni na gaji ga bukhari da muslim da mu wadda buɗo mini sai ce kai jayayya kake so duk mun gwada su mun ga haka kawai wai suna ganin za su yi wasa da hankalin mutane wajen ba su hujja kawai ya tashi sai kama sunan wani littafi wani ya taɓa yin magana jama'a wai sai ce wai aje a duba aujazul misali shi wai a tunanin shi ba wanda yake da aujazul misali sai na ce mishi aujazul misali yake akwai magana yake akwai ka karanta yake wallahi sai ce wai sai zai sai ce amma aujazul misali kuma wani babban littafi ne shi ma a haɗe da ya gan shi a cikin makarantar arabiya kaza kaza ne sai ka da hankali nake mishi aujazul misali sharhin muwaqa yake da nake ina da shi a mujalladi sai ce wani babban littafi ne sai nake saurare ni zuwa ko sai ni na kwaso wannan littafin gaba ɗaya nake wannan yake nake gashi da gani sai ce a tuwai shi yanzu yana buƙatar yana son haɗe da dan ya sake duba shafin da kyau nake to ai gashi nan ya za ku wasa da hankalin mutane abin da yake faruwa jama'a akwai wasu mutane da suke auna tunanin iyakansu da tunanin kowa saboda Allah ya kama wani zamani yanzu wai sai ka cika baki tukuna wai za a gane ko kai waye ma'anar wannan magana ita ce wani yana nan littattafin shi jama'a kamar passport da su yar kanta yar kwade da dan musulaha wai tunanin da yake duk duniya babu wanda yake da littafi saboda haka duk sanda ya tashi magana sai takura tunanin sa irin tunanin sa sai wannan magana na taɓa kai wani ziyara wallahi sai bani tausayi littattafan su gaba ɗaya ƴar kanta ce guda a ɗaki irin ɗaki na gargajiya na ƙasa ya yi kagan takardun Najeriya ba mu da irin ce Allah sai ai Allah ya maka baiwa yake duk Najeriya to tausayin da ya bani billahi allazi la ilaha illa huwa shekara 20 kafin wannan lokacin ne magana ina da littafin da sun ninka waɗannan so 50 ba a yanzu ba kafin wannan magana ina da littafin da sun ninka waɗannan so 50 amma wai yanzu zamani ne Allah ya kawo mu na daya ahlus sunna suna neman su zama ɗabi'ar su ta shiga irin ɗabi'ar sufaye na daya sai ka rinka faɗin kana cewa ni ne wani a wuri kaza ne karatu a gari kaza na biyu ina da kaza
yan bid'a ne suke haka gama ahlus sunna ba sa irin wannan ahlus sunna ba sa irin wannan in ba haka ba annabi na tafi a Madina sallallahu alaihi wasallam ya ga mace a tsugune jikin kabari yace ki ji tsoron Allah ki daina kuka yi hakuri dan ta ne ya rasu sai ce ilaika anni da suka bani ana sun riwaya yace walam ta'rif san annabi ba ya aka ba ta san annabi ba wata shiga yayi wadda da an ganki za a iya gane shi ne wani har ma Lawa Bakar Gumi ya mutu rawanin kan shi da kai naira 500 ba a wancan zamani amma yana da yancin da zai sa rawanin da ya kai miliyan 10 tun a lokacin amma ba wannan ya damu ahlus sunna ba abin da ya dame su a gyara addini a yi addini mai kyau a je a samu yarda Allah yasa dole muke faɗakar da ɗaliban ahlus sunna yanzu da mutum ya taso sai ka bi in littattafan ne zai alfahari da su sai ka ga yan littattafan da yake da su ba su kai sun komo ba amma sai ka ga ya cika duniya da su a in wuri kaza ya je diploma ko ya digiri da an taba shi ce ni fa na yi digiri a wuri kaza ni fa a wuri kaza ne karatu ni sai ka ga duk hayaniyar da yake yi wato shi kawai so yake shi da kanshi ne yake so ya bayyana shi wani bari Allah ya bayyana kuma Allah madaukakin sarki ya taimake mu to na daga cikin wasa da hujja da ɗan bid'a suke ita ce at-tasdiq bil qur'ani duna sunnah akwai yan bid'a waɗanda sun yarda da qur'ani da ke da sunna ba wai ana ce musu qur'aniyyin an fi sanin su a Najeriya da yan qalaqatu ba su yarda da qur'ani ba su yarda da hadisi ba to amma abin mamaki shine shi fa hadisi shi ya fara ruwaito alqur'ani ba qur'ani ne ya ruwaito hadisi sai ba ku faɗaka da wannan hadisi domin Khadija da take ba da labari a hadisinta dangane da saukar wahayi Aisha Allah ya kara mata yarda cewa sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yana fita ya tafi ainihin kogon Hira hadisi ne take ba da labari a cikin hadisin ne tace ran nan sai mala'ika ya zo mishi da ƙarshe har ya karantar da shi ayoyi guda biyar waɗannan ayoyin su ne ayoyin farko da aka fara jin labari na Qur'ani a ina aka ruwaito su hadisi ne ruwaito in ka ce hadisi ƙarya ne to Qur'anin ma jumla ya zama ƙarya ke domin shi hadisi shi ne ɗauko dafon alkur'ani ya kawo duniya yasa jama'a wajibi ne kai imani da sunna kai imani da ainihin alkur'ani Allah madaukakin sarki ya taimake mu sannan saniyan al-imanu bi ba'd al-kitabi wal kufru bi ba'd daga cikin ɗabi'ar ɗan bid'a ita ce yadda da wani sashi na littafi da kafirce wani sashi sai ce ya yarda da kaza in ya ce ya yarda da kaza din nan sai ka ce ka yarda da kaza ka yarda da kaza waya a cikin wannan littafin shine alqur'ani to ai kuma ga kaza sai kuma a haujayya da shi anan ma'ana ahlus sunna suna yarda da alqur'ani baki daya suna yarda da sunna ingantacciya baki daya to yan bid'a ku suna yarda da wani sashi su kafirce wani sashi to anan matsala za ta bayyana dangane da khawarijanci da murji'anci khawarijawa wasu mutane ne waɗanda sun san qur'ani sun san sunna amma sai suka ɗauki zafin ra'ayi dan haka su kullum abin da ke musu daɗi shine duk wata aya da ta zo tana magana azaba ko jahannama ko kafirci to ita suke jin daɗi su kuma murji'a sassauci yayi musu yawan da sun san qur'ani da sunna amma duk sanda suka ji wata aya da take magana sauki ko hadisi rubus wannan ne da ahlus sunna kuwa sai suka tsaya ainihin suka zama yadda Allah ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasafa suka zama kafataki bainal wa'idi wal wa'd a ce kar kai kaza in kai kaza Allah yana da azaba in ko kai kaza Allah yana da rahama kaga ana tsoratar da kai ana kwadaitar da kai kawarja kullum sai su ce Allah ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannama khalidan fiha sai azaba su kuma waɗannan murji'a fa sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man mata wa huwa ya'lamu an la ilaha illa Allah dakhala al-janna man qala la ilaha illa Allah dakhala al-janna da ka ce la ilaha illa Allah zaka shiga aljanna wannan kuma suke ai Allah yake da ka saba wa Allah to wuta zaka dawo to ahlus sunna su annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam bashirun ne kuma nazirun to haka ake so mu zama jama'a Allah madaukakin sarki ya taimake mu sa'an na daga cikin ainihin wata siffa ta su yan bid'a ita ce al-kadhibu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam yin ƙarya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aw adamu li'tina'i bi tanfizi sunna ko kuma rashin bada muhimmanci game da tace sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jiya mun yi bayanai dangane
alif ya ce ba zai sujuda ba, don haka da suka ɗago sai aka ce to kowa ya zauna, don haka kaga wai ali ne kawai a tsaye, sauran duk ka ganka a zaune suke. Yanzu jama'a wannan addini ƙarya ce suka kaga kawai dan in an kalla addinin a ce wannan addinin ma shirme ne. Lallai ne sai kun yi ilimi jama'a don ku tace waɗannan hadisai, ilimi na mustalahul hadis, ilimin jarh wa ta'dil. Allah ya taimaka. Sannan wata siffa ta hudu ta yan bid'a dangane da abin da yake da alaka da nassoshi, wasa da hankalin nassoshi, ita ce katmun nassoshi, koye nassoshi. Ina son ku gane wani abu fa, waɗannan duk siffofin da ake faɗi asalin siffofi ne na Yahudawa, yan bid'a suka aro. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب. su yadda da wani sashi su kafirce wani sashi, siffa ce ta yahudu. Yan bid'a sun ɗauki wannan siffa. Yanzu zai kawo maka hadisi, ai gashi a cikin wannan hadisin an ce kaza, tunda kai ahlus sunna ne sai ka ce na'am ka yarda, sai ka ce to amma dubi da kyau wannan hadisin kuma ya zo da kaza, wanda kuma kazan nan kai baka yarda da shi ba, sai kuma ka ji ya ce a'a to ban yarda ba, kuma shi ya kawo hadisi. Wato shi zai kawo hadisin ne kawai ya hujja da shi a inda yake so. In ka nuna ɗaya ɓangaren fa kake to nan ma kuma yana nuna kaza wanda kai kuma baka yarda ba, madadin shi ma yace to ya yarda, sai kuma ya hau jayya da kai akan hadisin da shi ya kawo maka. Wannan siffa ce ta yan bid'a, amma kun ga asali siffa ce ta yahudu. To ga wata siffar ɓoye gaskiya, siffa ce ta yahudu. Zina mutane biyu daga cikin yahudawa suke da namiji da mace, sai suka kawo hukunci zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce kaifa tajidunahu fi kitabikum aw kaifa tajidunahu indakum, yaya hukuncin mazinaci da mazinaciya a wurin ku? Sai suka ce mu Allah ya ce duk wanda ya zina namiji ko mace a samu bakin gawayi a shafa mai a fuska, a sa yaran gari su musu yehu kawai a kore shi. Manzo Allah yake abinda Allah yake a littafin ku kenan, suka ce sai ce ku je ku zo da littafin. Shine wawayen cikin su dama sun suka kawo wannan, sai masu hankalin suka ce to kun gani yanzu ya ce a kawo littafin, in aka karanta kuma fa yanzu yaya za a yi? Tunda su dama ba su shirya su yi aiki da littafin ba. Dama wawayen cikin su ne suka ce a je a tambayi Muhammadu addinin zai ce, wai a ji ta bakin shi, wato addinin ya zama zaɓi kanka. Da aka zo sai ce yaya littafin da yake, sai suka yi ƙarya, sai ce a ji a zo da littafin. Da aka zo da littafin sai suka haɗa baki, wana in aka fara jan bakin ka danne ɗigan jin ƙarami. Ashehu wa shekhatu idza zana ya farjumuhu, ma haka karatu ya ce. Babban mutum da babban mace idan suka yi zina su jefe su. Da suka zo aka fara karantawa sai gashi ya danna ɗigan jin ƙarami sun ce ashehu wa shekhatu idza zana ya farhamuhu. Allah yana da wani ƙwararren sahabi wanda shi ma tsohon rabran fada ne. Ma'ana duk su ne waɗannan macutan sun yi sun tuba, sai ce ɗage ya ɗansa, duk ce gantaka ce mutsanta, ɗage. Sai ɗage, ta fi shirya ba sai duk ɗan bid'a bai shirya aiki da hujja ba. Za ka ga ɗan bid'a yana karantar da kai ihya'us sunna. Ihya'us sunna ta ce haramun ne a aske gemu, amma sai da ya aske gemu su kwalkwal, kuma yana karantar da kai ihya'us sunna. Ba su shirya aiki da nasi ba, su abin da suka shirya kawai in an yi karatu daga ƙarshe a zo a rinka addu'a ga azzalumai suna kakon gida ana ci. Ba su shirya aiki da karatu ba, don haka ɓoye nasi na daga cikin siffa da ainihin yan bid'a. Allah maɗaukakin sarki ya raba mu da ita. Sannan tahrifun nusus, canza nasi daga yadda yake. Canza nasi yana ɗaukar ma'anoni kamar guda uku. Na farko tahrifun lafzi, lafazin sai su canza shi, kamar yadda aka ce farjumu sai suka mayar da shi farhamu. Yanzu Allah a Alƙur'ani cewa ya ar-rahmanu alal arshi tawa, yan bid'a sai suka kawo lanjaye suka ƙara, suka ce istaula ita ce mamayewa, shi ko Allah cewa ya daidaitu. Yan bid'a sai suka canza lafazin, yuharrifuna al-kalima an mawadhi'i. Abu na farko kenan. Abu na biyu tahriful ma'ana ma'a baqa'il lafzi ala ma huwa alayhi. Idan lafazin ya zo sai su bar shi a yadda yake, amma an suka zo fasara sai su canza ta. Yanzu wancan da ya fassara qul bi fadlillahi wa rahmatihi fa
yafrahu huwa khairun mimma yajma'una. Kalmar yajma'una tana nufin tarawa, suke tarawa, sai fassara ta da yajtami'una, suke taruwa. Ya bar lafazin yadda yake, amma da yake fassarawan sai fassara ta daban. Yanzu dubi da Allah yake cewa wa ma qadarullaha haqqa qadrihi wa ma qadarullaha haqqa qadrihi إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى. wannan ayar abin da take cewa Yahuda ba su girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi ba, domin me mun cewa suka yi Allah bai saukar wa dan adam komi ba. Allah ya ce a har me haka da littafin da Allah ya aiko da annabi Musa kuke rubuta shi, kuna ɓoye da yawa daga ciki, kuna bayyana kaɗan. Waye ya saukar da shi? Ai Allah ne ya saukar da shi. To abinda nake so in ce, kun ga yanzu ayar kun ji abin da suke magana, Yahudawa ba su girmama Allah yadda ya kamata a girmama shi. Amma masu tafsirin ƙasar nan da suke fasara cewa suke wa ma qadarullah haka kadare, wa ma qadarullah, abinda Allah ya kaddara haka kadari, kaddara Allah gaskiya ce. Nassin yayi gabas ko kuma sun yi yamma, fassarar gaba ɗaya sun canza ta daga inda take. Sannan annau salis tahriful adilla an mawadi, in suka ga dalili sai su kawar da shi, sai su ɗauko wani abin da ba zai zama dalili ba sai su aje shi a wuri. Wannan siffa ce daga cikin siffofin ɗan bid'a. Allah madaukakin sarki kiyaye, kuma Allah ya raba mu da ita. Idan muka dawo domin ci gaba da gano dalilan ko kuma hanyoyin da 'yan bid'a ke bi wajen hujja da karɓan hujja, sai mu gane istidlaluhum bil nususi lil i'tibadi la lil i'timadi. 'Yan bid'a suna kawo hujja ne da nassu, ba dan su dogara da ita ba, sai dan ta goya musu baya kawai. Domin zai gama kawo maka hujja akan kaza, in ya gama kawo maka hujja sai ga shi ma ba aiki yake da ita ba. Yanzu ku dubi irin yadda 'yan bid'a suka ci amanar shari'ar musulunci a ƙasar nan jama'a. Sanda magana ta taso dangane da shari'ar musulunci, da ahlus sunna suka kafe akan shari'ar musulunci, sai aka koma sai aka haɗa kwangila da 'yan bid'a. Kace to yanzu a ba su kuɗi suka fi Saudiya su je su yi addu'a. Allah ya zaɓi abin da yake shine alheri, shari'a ko demokradiyya. 'Yan bid'a kwangilar da suka karɓa kenan jama'a. Muku a jihar Kaduna saboda talaucin da 'yan bid'a suke ciki, naira 100,000 aka ɗauka aka ba su, da haka aka fi shari'ar musulunci a wurinsu, har yau ba su sake magana shari'ar. Sun suka ce wannan gwamnan adili ne, naira 100,000 ya ɗauka ya ba su, suka raba naira 2,000, sai suka dawo suka ce ai wannan gwamnan mutumin kirki. Har yau ba wanda ya sake magana shari'a. Duk hayaniyar da zaka ji sune dama su da an ko sadaka za su shi. Nassoshi da suke kawowa ba dan ai aiki bane, sai kawai dan dai su biya musu bukata ne a wasu abubuwa. Sannan na daga cikin fiqh ita ce raddu hadithil ahad. In aka kawo hadithin ahad sai ce bai yarda da shi ba. Kuma wani abun mamaki in ka tambayi dan bid'a, misali yanzu Annabi Isa zai dawo, ya tabbata a cikin hadisi, ya juju ma juju gaskiya ne, dajjal gaskiya ne, rana za ta bullo daga yammacin duniya a ƙarshen duniya, almahadi gaskiya ne. Sai dan bid'a sai ce ai waɗannan duk hadisai ahad. In ka ce mishi me hadisi ahad, sai ce hadisin mutum ɗaya. Ma'ana bai san istilahin ma na malaman hadisi ba. Shi yasa jiya nake cewa dole ne ahli sunna su je su koyi ilimin mustalahul hadisi, wanda shine shimfiɗa ta koyon ilimin jarh wa ta'dil, wanda shi kuma ilimin jarh wa ta'dil kyakkyawan sakamakon shi da ake ci ita ce gane hadisai ingantattu daga waɗanda ba su inganta ba. Sa'an nan na daga cikin siffar 'yan bid'a al-qadhu fi sahaba, suka sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan 'yan shi'a sun kware a wannan fagen. Idan yanzu ɗan shi'a ya zo maka da magana, in kana so ka kafe shi, ka ce mishi to duk magana da za mu yi ban san maganar sa, abai kada mu magana sa, shi kenan ba magana ke. Don shi ɗan shi'a duk inda yake ya komo, sahabbai ne kayan kolin shi da zai buga ya samu riba. Ya ce Abubakar ya yi kaza, Umar ya yi kaza, Hafsa ta yi kaza, Aisha ta yi kaza, Muawiya ya yi kaza, Usman ya yi kaza, Abu Sufyan kaza. Shi kun ɗan shi'a yana ganin Abubakar Siddiq ya fi zane mishi matsala fiye da Bush. Ai kwarai da gaske. Kwarai da gaske. So nawa 'yan shi'a suka ɗauko kwangilar rusa musulmi da gwamnatin musulunci
da yahudawa aka zo aka yi rugu-rugu aka kashe musulmi ahlus sunna ya zama daga su sai yahudawa a ƙasar don haka za ka yi mamaki duk shegantakar da suke yanzu suna cewa wai gwamnatin musulunci ta Iran ƙarya ne je kaka gani akwai yahudawa a ƙasar kuma yahudawa suna da kujeru a cikin House of Assembly da House of Representatives da nasu dole wanda bai da kujera ko ta kansila a Iran shine ahlus sunna amma akwai yahudawa da kiristoci akwai cocina da wuraren bautar wuta duk akwai ka je ka karanta www.fnoor.com wannan duk abin da ya shafi shi'a yana nan da hoto da sura da sauransu a nan ne za ka ji 'yan shi'a suna roƙon Allah ya gafarta wa Abu Lu'lu'a al-Majusi wanda ya kashe Sayyidina Umar suna roƙon Allah ya tashe su a matsayi ɗaya a ranar alkiyama a ina jin akwai CD wanda aka yi muku na Hausa kun ji shi Jara'imur Rafida ta'addancin 'yan shi'a ko ba ku same shi ba samu wannan idin ku gani za ku ga idda 'yan shi'a suka kai dangane da waɗannan barnace barnace 'yan shi'a su daga cikin hanyoyin da suka bi na rusa addinin musulunci da kuma kyamar nasoshi ita ce sahabbai don haka rusa sahabbai da suke son su yi jama'a karshe za su rusa alqur'ani domin su waye suka ruwaito alqur'ani wane ne sahabin riwayar warsh shine Abu Hurairah sun ce makaryaci ne to kenan a fakaice suna ce maka riwayar warshi ƙarya ce domin wanda ya ruwaito ta matsaryaci wane ne sahabin riwayar Hafs da kake karantawa Sayyidina Usman Ubay ibn Ka'ab to ba su yarda da waɗannan ba dan haka in ka bi addinin ɗan Shi'a a hankali sai ka ga ƙarshe ana so a rusa musulunci ne a kawo wani addini sai a dasa da to daga cikin hibbar da suke yi jama'a ita ce idan suka shigo ƙasa dama sun san cewa ahlus sunna ba za su taɓa jin su ba kuma za su ainihin iya rinjayar ahlus sunna a masallatan su ba sai suka fi masallatan yan al'ada da yan ɗari shine ko ga abin da suke a Najeriya akwai babban shehin garin nan da muka zauna muna magana da shi yana kuka akan cewa wai mu muna zagin waliyai sun ce mishi amma malam yace kaddara muna zagin waliyai wadda ƙarya ce da waliyai da sahabbai waɗanne suka ce sai shiru sun sai ce sahabbai sai na ce to ka san ana zagin sahabbai a Najeriya sai ce bai sani wai bai san ana zagin sahabbai a Najeriya saboda duk inda ɗan bid'a yake yana rufa wa ɗan bid'a wai bai san ana zagin sahabbai ba amma ya san ana zagin waliyai sannan hajru manhajus salaf aurace wa shari'a ko kuma tafarkin salaf wannan na daga cikin ɗabi'a ko kuma siffar yan bid'a wadda suke yi in ka kawo musu abu ka ce to ai malaman farko ga yadda tsarin su yake sai ce shi ba ruwan shi da wani tsarin malaman farko ba ruwan shi da wasu salaf amma nassoshin alqur'ani da nassoshin sunna sun wajabta bibiya da kwaikwayon salaf sannan karanta farkon risala cewa yi wattiba'us salaf karshen mai risala cewa yi wattiba'us salaf karanta tafan dan fodiyo baki ɗaya sai kaga dan fodiyo yana kira zuwa ga adawa a bi tafarkin salaf Allah madaukakin sarki ya taimake mu sa'annan abu na tara wanda kusan shine na ƙarshe shine ittiba'ul mutashabihat bin abubuwan da ke da shubha jama'a to anan ina son kowa ya iya gane cewa wannan babin yana nakasa yan bid'a da dama kuma suna ruɗa ahlus sunna a cikin shi abubuwan da suke da shubha jama'a sune abubuwan da suke ɗaukan fuska biyu ko uku dan haka al-Imam Ibn Rajab yake cewa fitintunu baki ɗaya fitina nau'i biyu ce akwai fitnatu shahawati akwai fitnatu shubuhati fitnatu shahawat ita ce son mata son kuɗi son mulki son duniya son tara jama'a yakan sa mutum ya ji son zuciya sai a ce ya faɗa fitnatu shahawat sha'awa ta ɗibe shi Allah ya gafarta mala Abubakar Mahmud ya ce lokacin gawan ya kira shi ya ce an kawo ƙararka an ce ka zagi wani an ce ka zagi wani ka ce wani bai iya ba ka ce kaza ka ce kaza ka ce kaza abinda muke so don Allah don a zauna lafiya ka daina musu duk abin da kake musu za mu baka duk abin da kake so
za ka naɗa shi limanci, wani irin limanci ne ya wuce arafa? To mutumin da yake qabil quba shine shugaban alƙalai baki ɗaya, kuma sai ka ce kana so ya faɗi ya faɗi muƙamin da ainihin wato yake so, za ka ɗauka ka bashi. Jama'a yanzu akwai hankali a cikin wannan? Allah, babu hankali a cikin. Kun ga wannan fitna ta shahawat? Matasan ahlus sunna ku yi a hankali, malaman ahlus sunna ku yi a hankali. Son girma, son kuɗi, son mulki, son mata, son taron jama'a, son a ce kai ne gaba, wannan yana rubuta ahlus sunna mu. Wani da ya fara da'awa jama'a da an ɗan ɗibi yan bayi shi ke. Wani mata sai su taso mai, wance ta ce tana son ka, wance ma tana son ka, wance ma tana son ka, shikenan kwana biyu sai ka ji da'awar ta watsi, sha'awar mata. Wani son jama'a, wani son zuhur, a ce ai gwamna yana zama yana hira da shi, ai minista ya kira shi Abuja, ai shugaban kasa ya ziyarci gidan shi. Abin da ake so shi ne kawai menene za ka yi Allah ya yarda da kai, ka tsaya ma wannan. In aka dawo dangane da fitna ta shubuhat, akwai shubohi jama'a. Kun ga nassoshin alqur'ani jama'a, akwai nassin da zaka karanta sai ga ya baka fuska biyu. In kana ganin irin waɗannan nassoshin na faruwa gare ka, akwai matsala a zuciyarka, saboda ga abin da Allah ya ce, huwal ladzi anzala alaykal kitaba minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab. Allah shi ya sauko da annabi littafi. Wannan littafi yana ɗauke da ayoyi waɗanda suke a fili suke, ba su da rikici ko kaɗan. Sai Allah ya ce su ne mafi yawancin littafin alƙur'ani, mafi yawancin ayoyin ƙur'ani kowa ya karanta su zai iya fahimta. Sai ya ce wa ukharu mutashabihat, wasu ayoyin kuma suna ɗaukan wasu fuskoki daban-daban. Daga wannan ayar fuskar ta za ta ɗauki kaza, kuma fuska za ta ɗauki kaza. Sai ya ce fa ammal ladina fi qulubihim zayghun, waɗanda suke da karkata a cikin zuciyarsu, fa yattabi'una ma tashabaha min, kullun sai kaga shubuhohin alqur'ani suke yi, kullun sai kaga shubuhohin qur'ani suke yi. Shubha ne yasa ibtiza al-fitna, dan neman rikici, wabtiza ta'awilihi, dan kuma kokarin murde ma'anar da Allah madaukakin sarki yake so ta bayyana. Wannan neman shubha jama'a, ya kamata ahlus sunna su yi taka tsantsan, domin abin da nake fuskanta yanzu, musamman matasa da suke ganin sun iya tada baki, yanzu shubuhar ma ba wai ta ne musu a Qur'ani ko hadisi ba, hatta zantuttukan malamai da suke karanta jama'a suna zame musu shubuha. Sai mutum ya karanta magana, ita maganar da shi ne maganar ga abin da yake nufi, sai ka je ka ɗauki wata fuska da kai kake so sai ka bata. A nan ne na ce zan ƙarasa maganar da na yi ta shekaran jiya jama'a, wadda aka yi mini, wadda na ga akwai ƙarashin da lallai in yi ta domin amana ta ilimi. Ita ce, sun yi mini tambaya dangane da littafin Bakar Abdullahi Abu Zaidin akan Al-Madarisul Ajnabiyya. Na ce muku lallai littafin Bakar ne ya rubuta shi. To amma sai na ga wani bugu a hannunku wanda ba mu san shi ba. Mu dai da muka san Bakar, mun san Bakar yana da ka'ida guda ɗaya. Duk littafin da Bakar ya rubuta a duniya, in dai shi ya rubuta ya amince da shi, za a gan shi fari ne kal. Wannan ita ce sifar littafin. In ko ka gan shi wani ja ko kore ko algashi, ko kuma wannan bugun jabu ne. Domin ni da hannuna na ɗauki littafin Du'a'u Khatmul Qur'ani, wani launi ba fari ba, na nuna a Bakar, sai ce a'a bai san da wannan taba'ar ta zo ba. Duk littafin shi, in ban da majmu'a da aka haɗa su gaba ɗaya, duk littafin shi farare ne kar. Na ɗaya kenan. To ba ma wannan ce matsalar ba, me ce matsalar? Bakar Abdullahi Abu Zaid da ya rubuta littafin Al-Madarisul Ajnabiyya, abin da yake nufi shine makarantun da ne bayani. Abti American University ga ta nan da aka zo aka yi a Yola, Beirut American University, Cairo American University, ire-iren waɗannan makarantun yake nufi musulmi su yi a hankali da su. Amma kaga da ita kalmar Al-Madarisul Ajnabiyya tana iya ɗaukar shubuha ta bada wata ma'anar. Sai na ji wasu matasa a nan wai sun ɗauka cewa wannan littafi yana magana akan hannu ne game da karatun boko. Sai na ce to alhamdulillah ni dai na san Bakar da kuma duk wasu malaman mu na Saudi Arabia ne musu sani na hakika ba sanin shanu ba. Nakan san malami har gida har ɗaka. Bakar Abdullahi Abu Zaid wani abun mamaki, duk cikin ƴaƴan shi ma ba wanda ya karanta Islamic studies. Daga waɗanda suka karanta economics, sai business admin, sai accounting, sai medicine, sai pharmacy. Daga ina? Daga King Fahad University of Petroleum and Mineral Resources.
to bakar zai tura ɗan shi zai karanta pharmacy ko medicine ko law kuma ya zo ya ce maka haramun ne kafirci ne ashe ka koma ka duba me bakar ke nufi. Na ɗaya kenan. Na biyu jama'a, Muhammad Salih Al-Usaimin cikin 'ya'yan shi akwai waɗanda a yanzu suke karatu a America. Ashe ya kamata in kun karanta nassi jama'a, idan ba ku san malaman nan ba mu muka san su. Akwai littafin Bulugul Maram wanda Samir yayi. Ina jin sun san Bulugul Maram wanda Samir yayi. Samir din nan malami na ne, ni da shi yake cewa yar shi ta kusa gama sakandare a Riyadh. In ta gama zai turo ta Najeriya wuri na za ta je ta karanta law a ABU. Ni da shi muka yi wannan maganar. Samir ibn Amin Az-Zuhairi mai tahqiqi da takrijin Bulugul Maram. A yanzu haka yar shi nan da watan Rajab watan gobe za ta yi final year exam a Riyadh. Sai ce ya za ta samu shiga jami'ar Najeriya. Nake hanya biyu ce. Ko dai hanya ta ɗaya ita ce ta rubuta jam. Rubuta jam ɗin nan duk shekara ana kai jam ɗin Najeriya Jidda a ofis ɗin ambasada ta zo nan ta rubuta. In ba haka ba in ta gama sakandaren ka sai mu sa ta ABU ta yi diploma. In ta gama diploma shekara biyu sannan sai ta shiga 200 level direct entry sai ta fara digiri. Yar shi ce mace, yar shi ta fari, ni da shi muka yi magana. To ashe maganganun da kuke karanta na malaman nan ku ji tsoron Allah, ba ku san su ba, ba ku san yaya suke ba. Shi yasa akwai matsala guda ɗaya. Idan ka saurari kusan ɗin malami yana da kyau ka tsaya tukuna ka san shi ka san me yake nufi. Yana da kyau idan ka karanta maganar malami ka san shi ka san menene magana take nufi, dan kada daga baya ka zo ka ga sabanin haka sai kuma ka ce baya aiki da abin da ya faɗa. Dan ni kaina an yi min haka a garin nan. Misali, jama'a duk wanda bai san ni anni dan boko bane da farko tukuna yayi kuskure bai san ni ba. Misali, to shikenan in ka ji wani kasar nawa ina cewa bokon ne a dangina ne yan boko suka bata mai ko na abu ne ya bata rai, kamar da Bahaushe yake kaza ba ta taka ɗanta da tana kin shi. To in kai hujja da wannan kasar din cewa to Albani ma na son ka boko, to gobe kuma in ka ji Albani injiniya ne boko yake karanta, to sai kuma ka ce baya aiki da abin da ya faɗa. Ai dama baka san shi bane, kawai ka ji wata magana ne ta sakon biyu a kasar. Saboda haka abin da muke cewa jama'a, maganganu da kuke karantawa na fatoyin malaman Saudi Arabia ba sa musu game da karatun boko ko misali zarar. Ba dan komai ba, su ne suka rinka cewa Fahad akwai bukatar a rinka tura ƴaƴan mu su je su yi ilimin nan, saboda mun samu kanmu a halin muna son kaza sai a ce a je turai a ɗauko. Misali, gyaran masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama za a yi a farkon mulkin Fahad aka rasa construction engineer wanda ya kware game da wannan aikin, sai kafiri aka dauka. Ya zo ya gama aikin ya tsaya sai ya dubi daidai saitin kabarin Annabi ya ce, "Oh, ba dan ilimi na ba da ban isa in zo nan, sai dan musulmi ba su da iri na duk duniya." Shine malaman Saudiya suka ce a rinka ɗiban ƴaƴanmu ana turawa can. Da ya zan an tura din shi sai aka ce a zo a kafa wannan jami'a, aka zo aka kafa wannan jami'a. Yau akwai 'yan Najeriya da dama waɗanda suke karantarwa a wannan jami'a. Malaman Saudi Arabia sun suke ba da waɗannan shawarwari. Ashe kun karanta wasu maganganu nasu waɗanda kuke ganin suna ishara zuwa ga sabanin abu daidai da abin da ku kuke tunani, sai ku tunani da gaske haka malaman nan suke nufi ko ba haka suke nufi ba. Ku ji tsoron Allah, ba wai kawai da ka buɗe fatawa ka karanta fatawa, jama'a mu a zariya ka karanto fatawa ma dariya za a yi maka, za a yi ina nasu. Yaushe za ka ta kafirta mutane da fatawa? Ya za ka kafirta mutane da fatawa? Fatawar mutanen Maiduguri ba lallai ta dace da mutanen Zaria ba. Saboda yanayin yadda ake zafi a Maiduguri ko yadda ake ruwa ko yadda ake kaza ba ɗaya bane da yadda ake a wani gari. In wannan larurar ruwa ta sa aka yi wata fatawa a nan, da yawa wannan fatawa ba za ta zama applicable a Zaria ba. To in ka yanzu misali a Lagos ana zaune sai ka ji ruwa na zuwa. Irin yadda za ka ba su fatawa game da haɗa sallah, a nan Maiduguri in ba a haka ya za ka ba da irin wannan fatawa? Don ka je ka ɗauko fatawar game da ruwan sama ta Lagos ka kawo ta nan, sai ka ce duk wanda bai aiki da ita ba ya zama kafiri. Saboda haka abin da nake ba ku shawara, matasanmu a daina rutsar ku. Maganganu suna iya ɗaukan fuskoki da dama. Mu da muke bincike a cikin harkokin karatu jama'a, in muka binciko magana, in muka ji magana ta yi nauyi sosai, abu na farko sai mu taka mata bincike, kuma sai mu ja bakin mu shiru, ba kuma za mu consulting irin mu bane, sai mu consulting manyan malamai.
ko kuma shi malamin da ya rubuta littafin ko ɗaliban shi ko wani malamin mu da muka san ya kware a wannan fagen sai mu ce ala gafarta malam ga wata matsala yaya abin yake. Jama'a mun gane wannan da kyau. Gwargwadon yadda suka yi mana bayanin nan sai mu ce alhamdulillah. Amma menene yake faruwa yanzu? Akasin haka ne yake faruwa. Mafi yawancin ɗaliban ilimi yanzu kowa na ɗakan shi malami. In ya karanta shi kenan. Kamar da yadda na ce yanzu dan Allah duk wanda yake da bulugul marami takrijin Samir ya je ya karanta babin jihadi ya ga irin yadda Samir yake maganganu akan kafirai da kin kafirai. To sannan komo kuma ka ji cewa Samir zai turo yashi ABU za ta karanta civil law. Yar shi ta cikin shi babbar yashi zai turo ta za ta karanta civil law. To kuma in kaje kana hujja da maganar shi ya ce ka ai karatun boko sai a ce a'a ba ka fahimci maganar shi bane ba. Na ɗaya kenan. Na biyu yanzu haka Samir ko kunna kwamfuta bai iya ba. Sai na ce mishi me yasa sai ce ya ga abin zai mai yawa ne shine sai ya ɗauki nauyin wani ɗalibin shi sai tura shi zai yi digiri akan kwamfuta. Yanzu akwai ɗalibin shi Hisham duk abin da ta kama Samir zai turo min ko zai tura miki sai in tura sai ni ta correspondent sai ni sai tsakani sai dai faɗa wa Samir ko Samir ya faɗa miki abin. Misali ya tura ɗalibin shi ya je ya yi digiri na kwamfuta sai kai ka zo ka karanta wata magana ta shi cewa ya ce kar a je a yi karatu shi kuma ya tura ɗalibin. Saboda haka abin da nake cewa jama'a na yi muku wannan magana tun farko kar ku ɗauki wannan mas'ala ce ta wasa kuma kar ku ɗauke ta wai mas'ala ce ta zama abokan faɗa don haka murna muke wane ya ɓata. Ji fatan Allah ya ciyar da wanda ya ɓata ne kuma Allah ya tsare. Ba don komai ba domin su kansu suna cikin haira sai ka yi fatawa ka yi maganganu bayan wata uku sai kuma ka ga kanka ya murɗe. Haka zazzake wannan abun 79 80 da makamantansu ya yi karatun boko kaza sai da ya zo kuma yanzu 'ya'yan shi sun girma sai ya ruɗe. Yanzu zai basu ba za su yi karatun bokon ba sai ya tura Muhammad ya tafi ina sai ya tura shi Ingila karatun boko. Dan zazzaki na farko Muhammad yanzu digirin shi a Ingila yake yi. Kamar ba a gane ba na biyun ya taso shi ma an tara kuɗi za a tura ɗan malam karatu ya kaji malam ya tura shi Ingila. To sai kuma ɗalibai suka ce to malam mu lokacin muna sakandare muna samari ka samu mun bar makaranta yanzu yaya kenan sai ce ai a lokacin na ce ne ni haram ne ni a kai ni a kai sai suka ce a malam ba haka faɗi a daidai wannan lokacin sai fitina ta taso a 1995 a lokacin ya samu fitina da ya kira ta fitina tawayya fitina su Ahmad Shu'aibu ya je Kano lokacin masallacin BUK suka ce wallahi sai sun gane shi a gabana suka tattali kungiya suka tara suka ce sai sun yi miki bulala saboda wani yana kwamfiri an sa ya bari wani yana kwamfaza yanzu kuma ƴaƴanka ka tura su America can wurin Yahudu mu kuma nan zamu yi a hannun musulmi na kace ba kyau to haka suke yin waɗannan abubuwa. Matasan Maiduguri bi saraha da Borno State kar ku sake a yaudare ku domin wannan da'awar babu idda za ta tafi tana nan warwatsewa take bayan wata uku wani zai balle ce ba daidai ba ce. Da haka abinda muke so jama'a mu samu ƙwararrun injiniyoyi cikin su domin Annabi Dauda ya samu magada. Ƙwarai da gaske. Nassin Alƙur'ani ya nuna Annabi Dauda mechanic engineer. Yanzu ni na je na karanta engineering akan harkar kwamfuta da sadarwa. Yanzu masallaci muke ginawa a markazin salafiya wanda in muka gina masallacin ta zo sauki. Ku kanku in kuna son ku ga karatun ku ji shi ku recording ku double live za mu zo nan na'ura kawai za mu kafa muku a saman masallacin ku zo ku haska. Wannan kuma karatun zuwa muka yoshi ba dan wai mu da mu karɓi albashi ko na ba dan mu zo mu hidima ga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Littattafanmu na musulunci yanzu gaba ɗaya mun gama ɗora su akan kwamfuta. Wannan karatun da muka je ne muka yi ba zai yiwu mun zauna muna karanta arabiyar kawai ba kawai mun zauna muna karanta arabiyar bi mujarradin karanta arabiyar jama'a mu zama injiniyoyi. Akwai alaramman da yake karantar da electrical electronics engineering ko computer engineer, akwai malamin fiqh da ke karantawa. Ashe kenan idan da a ce kun tsara mana makarantar da zamu zauna a cikin ta mu koyi Qur'ani da hadisi da engineering da pharmacy da law shikenan, amma tunda babu fa ya zama mana buƙatuwa mu tafi can mu je mu karanta.
saboda haka matasa wannan ana so a yi mana cikin da babu uba ne, cikin shege. Misali yanzu jama'a, yaro dan kwamfin ko dan JSS3 ko dan SS3 ya bari ya koma ya je na yankan kumba yana sai da turare, bayan ainihin shekara 10 jama'a sai muka zo muna buƙatar medical doctor, sai kuma mu zo mu ce larura ce Okonkwo ya zama medical doctor. Bari in gaya muku, billahi la ilaha illa huwa, mu yanzu a ƙarƙashin da'awar mu a Zaria, ‘yan mata kawai ba maza ba, muna da medical doctor, tsakanin doctor da consultant da pharmacy sun kai 40. Mu yanzu babu wata larura da namiji zai taɓa matarsa. Me yasa? Saboda mun sa su sun je sun yi karatu, mun fita daga wannan larurar yau. Amma jama'a sai a zo a ce haka, kuma sai larura ta yi larura, kuma sai a zo a ce larura ce, uzuri ne a je mace ta taɓa namiji ya taɓa matan liman. Mutanen Maiduguri wannan da'awa ce wadda an tsirbishin da'awa ce ta zazzakiya, in ku ba ku santa ba. Zazzaki ya fara kawo wannan bala'in, kuma har yanzu yaran shi ne suke yin sa. Burbushin da'awa ce zazzakiya. Saboda haka ahlus sunna, ku tura ƴaƴanku su je su yi karatu, yi tarbiyyar su akan addini, ku sa musu tsoron Allah, su dawo. Muna da buƙatar waɗannan abubuwa. Yanzu kwanaki an yi ina jin dan haka babu ga ƴan Borno ba, an yi jarabawa kwanaki ta aviation, jarabawa ta aviation a Zaria, wadda yara za su zama direbobin jirgin sama. Ba mu ga ɗan Borno State ko ɗan Yobe ko ɓaya ɗaya ba. Ɗalibi na ne ya aksasin jarabawar, takardar tana nan ya kawo mu, ya ce to malam da suwaye za a taimakawa, ga sunan mu ne akan gurin. To in ba ku je kun yi ba, suwaye za su tuka mu nan gaban za mu yi labbaika Allahumma labbaika, za mu tafi haji. Sai a ce Okonkwo ko Juliana ita za ta tuka su Albani su tafi haji? Ai akwai kaskanci jama'a, akwai wulakanci a cikin wannan. Saboda haka abin da muke fata, shekara mai zuwa za a ɗauki soja, za a ɗauki custom, za a ɗauki 'yan sanda, za a ɗauki school of kaza. Wallahi ku shigo jama'a, wannan mu ita ce tarbiyyar da Abubakar Gume mana. Saboda haka mu yanzu a Zaria, ku ji tabbas duk abin da ya shafi harkar kwamfuta a Zaria da jihar Kaduna, da harkar likitanci, da harkar pharmacy, da harkar law, na rantse da Allah nan da shekara 100 ne zuwa ba mu bukata arne, kai ko dan bid'a ba mu bukata mu. Ahlus sunna 100% sun iya waɗannan abubuwa. Ahlus sunna 100% yanzu sun iya waɗannan abubuwan. Dan haka matasa kar ayi babu. In aka ce za a yi waye ko jam ku je ku karta. Duk wanda ya ce muku haramun ne, ku ce mu ba malamai bane, tafi ka gaya malamai. In sun gamsar da mu to shikenan, amma kai ba malami ba, mu ba malami ba, yaro ba ya daukar yaro. Sannan jama'a, Bahaushe ya faɗi wata magana, ya ce idan baka yi sharar masallaci ba za ka yi ta kasuwa. Idan baka je ka karanta physics ko chemistry ko biology ko islamic studies ko makamantan haka ba, ka tafi kuma kana noma ko kiwo ga katon banza. Of course. Saboda haka matasan Borno ka a cuce ku. Gaskiya kun san cewa yanzu chief engineer na Motorola dan Borno State ne a America? Na jin ba ku sani ba, chief engineer na Motorola chip, wato kwakwalwar Motorola, handset na Motorola. Dan nan ina ne wajen duwatsun can haka, ba gwaza ba, can gaba ina ne? Asirau ba, dan Asirau bane, dan Asirau bane. Shi ne chief engineer na Motorola company a America. Akwai lokacin da aka ce mishi, ya ce zai zo ya ga mahaifiyar shi tana nan da rai a nan gari. Ka ce a kar ya zo ya siyar da fasaha. Aka ce za a ɗauki uwar a kai mishi ita America, ita kuma mama ta ce ina ba za ta je America ba, ta ce a bata a tsakanin duwatsun. Amma a ina ya karatu, da primary school ɗin shi da secondary school ɗin shi a nan Borno ya yi. Amma da ya tafi fadarin ilimin shi gashi can yau turawan ne ya iya, yau shi ne gaba. Kawai abin da za mu ce, manyanmu muna kira zuwa gare ku, wannan albarkar da Allah ya yi mana, ji tsoron Allah ku taimaka mana ita mu ci amfani.
zan yi amfani da wannan as a medium, wato a matsayin kafar isar da bayani zuwa ga mai girma gwamnan jihar Borno da manufofin shi na kawo ci gaba da development a cikin ƙasar Borno. 'Yan ƙasar Borno mutane ne masu son karatu da ilimi. Ɓangaren abin da ya shafi dirasa islamiyya da arabiya a Borno babu matsala ko misalar zarfin, domin na yi wani bincike shi ne waɗannan makarantu da su Alhaji Indimi da aka gina da su Imam Malik, waɗannan makarantun sun isa su serving as an Islamic University. Na biyu, a Borno hadda Qur'ani wannan har da ta sayarwa, hadda har ta sayarwa, budurwa na kallon gyaɗa tana da hadda a kanta a Borno kenan. Don haka Qur'ani ba matsala bane, ilimin hadisi ba matsala bane. A nan Borno akwai graduate na hadisi fiye da shekara 30 har zuwa yau. Akwai masu rike da digiri, akwai masu masters, akwai masu PhD a shari'a da larabci, duk fannin da ake so akwai a Borno. Don haka abin da muke fata mai girma gwamna, bari mu ɗana mu ce sa ko ya yi amfani da wannan matsayin da Allah ya kai shi cikin shekaru 3 da suka rage mishi, a gina samarin Borno, a samu malamai na haƙiƙa waɗanda za su karantar da su, kuma akwai su a nan ƙasar Borno ba sai an je waje ba. Kuɗi da jihar Borno take da su a yi amfani da su, waɗannan matasan haɓaka kimiyya da fasaha, abin da ya shafi harkar likitanci da harkar engineering da harkar pharmacy da harkar medicine da waɗannan abubuwan da suka zama matsaloli ne waɗanda lallai ake buƙatar su, domin bai kamata a ce a nan Borno jama'a a ce Dr. Okonku shine zai duba matar chief imam ba, bai kamata ba. Mu a Zaria ba wannan jama'a. Allura wannan a Zaria, allura in ka je arne maka, mu a Zaria za mu ce baka da izini. Allura kai anguwar zoma waɗannan da ake training ɗinsu waɗanda za su karbi haihuwa jama'a, yanzu muna da fiye da guda 500 matan ahlus sunna, wadda in matarka tana naƙuda za a je a kira malama wanda ta iya Qur'ani ta iya hadisi, in naƙuda ta turke mata za ta tofa mata ayoyi ta bata ta ce sha wannan, karanta addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan ta mata aiki na nasu. Zama muka yi training din su jama'a. Sadda muke training din nasu, mu ma ba mu iya ba, za mu nemo waye ya iya zo kai, daga ran da aka yi shi kenan wannan ilimin ya zo hannun mu, ba mu sake kuma yarda wani wanda ba mu bai. Amma ba mu iya ba kuma mun ce ba za mu je a koya mana ba, sai mu koma wannan yana sai da turare, wannan yana sai da magogi, wannan yana sai da jakan magi, wannan Allah ya saka da alheri. Waɗannan abubuwan ana buƙatar su, amma ana buƙatar mu samu waɗancan abubuwan kuma. Allah ya taimaka. Dan haka shubuhohi da ake kafa hujja da su da fatoyi jama'a a daina ruɗau. Matasa kuma dukkan matashin da ya san cewa ya bar karatu, dan na haɗu da wani ayola yana sai da turare, sai ce shi da yana karanta biology education amma malamin da ya musu fatawa yanzu ya bari yana sai da turare. Nace me yasa ka bar biology? Yace kafirci. Na san zafin kai ne kawai, sai nace sai da turaren ma ai kafirci ne. Ba fatawa ba ce, sai da turaren ma kafirci ne. Ni ma ina da aya. Tunda dai haka ne, ayar za a bankara ta kawai a bankaro ta. Karanta biology sai nace to yanzu nan ni ina shirin zan gina makaranta wadda za ni tarbiyyar ƴaƴan musulmi, waɗanda kuma malaman dole ne su zama musulmi. Yanzu kai in ka je kai wa NCE biology education da kai zan ɗauka, to amma tun da ka ƙi yanzu dole je in ɗauki Juliana ke. So da haka maganar a karanta mana wasu fatoyi ko wasu shubohi jama'a, gaskiya saboda Allah an wuce nan. Abinda ake bukata shi ne dole sai an rinka duba maqasidu shari'a ko maqasidu tashri'. Da shari'a tace kaza me take nufi, da malam wane ya rubuta kaza me yake nufi jama'a. Sannan ku dubi malami irin malam Abubakar Mahmudu Gumi jama'a. Malami irin malam Abubakar Mahmudu Gumi alƙali ne, har ya zama shi ne shugaban alƙalai da ake kira alƙalin alƙalai. Babban ɗan shi alƙali ne, ‘ya'yan shi daga likita sai accountant. ‘Yar malam Abubakar Gumi ita ce ta yi chief accountant general na gwamnatin Bafarawa shekara 8 da ta wuce. Ran da za ta sauka sai aka zo aka yi tarihin ta, aka ce tun da ta hau ba ta taɓa yin son zuciya ko zalunci ko na kokobo ba. Sai shi ɗan jaridan ya comment ya ce ai ba mamaki. Her father was a great
great Islamic scholar. Ce ubanta babban malami ne na musulunci, sai kawo tarihi Malam Abubakar Gumi, jaridar DJ ita ta ruwaito wannan. Shin abin da muke cewa jama'a, tsakaninku da Allah duk su Abubakar Gumi karatun su bai kai ga waɗannan abubuwan ba. Su Abubakar Gumi da su ake zama ana yin waɗannan fatoyin, fatawar lajinar da'ima, fatawa kaza duk da su ake zama ake yi. Kuma su dawo su saka 'ya'yansu a makaranta. Ashe abin da kuke karantawa ba haka kuke nufi ba ke. Allah ya kiyaye. To sannan na daga cikin siffar yan bid'a jama'a ittiba'ul hawa, bin son zuciya. Gaskiya ta bayyana sai mutum ya tafi akan son zuciya. Sannan na daga cikin siffar su tatabbu'ul ghara'i, bin sabon abu wanda za a ce shi ma ya kawo sabon abu, wanda sabon abu zai mai da shi malami. Sannan sai aljidalu bil batil, ya dauki ƙarya ya ta dauki ba dadi da ita, sai ya gajiyar da mutane sai ce na gane na yi kuskure. Siffar yan bid'a ce aljidalu bil batil. Sa'annan na daga cikin ainihin matsalar yan bid'a da son zuciya shine jahaluhum bil lugha al arabiyya. Ba sa tsayawa su goge game da harshen larabci, su samu tamakkuni su iya larabci yadda ya kamata a iya larabci. Jama'ar musulmi, waɗannan su ne abubuwan da muka so mu tattauna a kai dangane da wasu siffofi na yan bid'a. Sai magana da muka faɗi ta ƙarshe muka ce yan bid'a sun kirkiro wasu sababbin hanyoyi na kafa hujja. Hanyoyin daga cikinsu akwai taqlidul a'immati wa shiyu, taqlidanci ga limamai da shehunnai. Ana cewa Allah ya ce yana liman wane ya ce, Allah ya ce yana cewa shehi wane ya ce. Waɗanda suka fi kowa bata a cikin wannan fagen su ne 'yan shi'a da sufaye. 'Yan shi'a kan cewa suke limamansu guda 12 sun fi annabawa da manzanni da mala'iku daraja a wurin Allah. Khomeini ya faɗi wannan magana a cikin littafin shi al-hukumatul islamiyya shafi na 50. Sannan sai 'yan sufiya, sufaye su ko wannan dama magana ma a ce Allah ya ce annabi ya ce bata taso ba, kawai abin da ya dame su shine menene shehi ya ce. Har wai su ce wai annabi ya ce wai man la shekha lahu fa shaytanu shekhu, wai wanda bai da shehi wai shaytan ne shehin shi. Sannan na daga cikin hanyoyin da suke batar da mutane al-kashf wal ilham. Kashafi, kuna zaune da shehin ɗariƙa sai ku ga ne muku haka, wai ku matsa ku ga baya, bace lafiya, wai sai ce Ka'aba ce ta zo za ta kewaya shi, za ta yi dawabi, wai yana cewa ku matsa, ka ji Ka'aba ta hauro kogin Maliya ta taho ta bar ko ina, wai ta zo za ta kewaya shi. Yana limanci sai ka ga yayi tsalle ya ja baya, naka idan da sallah shehi lafiya sai ce wai manzon Allah ne zai karbi limancin, sai ce wai ane mai kashafi ne, ana buɗe mai idon da ku ba kwa gani. Sannan sai ne sai ilham, hujja daga an yi magana sai ce ai ilhama aka yi shi. To mu ba ilhama muke bukata ba, mu wahayin da aka yi wa Rasulullahi ya ishe mu. Wannan matsala ta kashafi jama'a da ilhama suna ruɗan mutane, suna ɓatar da mutane da ita. Wallahi jama'a sai da aka samu wata makararriyar budurwa a Zariya shekarar ta 27 ba ta aure ba, kawai tana tafiya wai ana ce mata sayyida, ta tara zangar mazargar na 'yan mata, ana cikin tafiya kawai sai a ga ta kau da kai haka ta yi ko tana magana da manzon Allah ne. Kuma sai ka gaji an kauce an yi magana da ma'aiki ne. Mutane kamar asma ta kama ku, Allah ya kiyaye. Wannan duk hanyoyi ne da suka bullo da su jama'a don su batar da mutane. Da wannan za mu saurara jama'a, muke fatar Allah maɗaukakin sarki ya sa albarka a cikin abubuwan da muka faɗi. Ina fatar duk wanda ya halarci wurin wa'azin nan jama'a, ɗayan abu biyu, ko dai mu yi sallah a yanzu kamar yadda muka tsara a jiya. Idan muka yi sallah wanda yake da uzuri na lallai dole ya tashi ya tafi. Wanda ku bai da uzuri to ya tsaya, za mu ainihin amsa tambayoyi, sa'annan akwai wasu bayanai da wasu saƙonni da nake da su musamman ga ainihin jihar Borno da kuma ƙasar Maiduguri insha Allah ta'ala. Dan haka ina ganin tunda lokaci ya kamar yadda muka tsara, awa 1 da rabi yanzu da fara wa'azin mu sai a saurara ana. Dan haka saurara insha Allah ta'ala, muka yi sallah, haka idar da sallah sai mu zauna zaman amsa fatoyi, sa'annan sai mu waɗannan bayanan. Da wannan nake cewa Allah ya mana sakamako da ni da ku na alkhairi baki daya. Allah ya ji kan iyayenmu da kakanninmu da malamanmu da malamanmu. Amma dan kada ainihin rufe ban cika alkawari ba kamar yadda na faɗi jiya, ga littafin da ne muku alkawari na ce littafin da ya fi kowanne ruwaitowa da bada labarin tarihin alkur'ani na
ibnu abi dawud mai suna kitabul masa'ib. Wannan littafin ina fatar ɗaliban ilimi su same shi su karanta shi. Akwai ɗimbin ilimin da za ka rasa shi a cikin mafi yawancin littattafai da suka yi magana akan tarihin qur'ani, to akwai a wannan littafin. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. da muke magana daren juma'a ne da daidai da nan 17 ga watan Jumada Sani ya hijira na da shekara 1429 daidai da 19 ga watan Jun shekara ta 2008. mai magana Abu Abdulrahman Muhammad Awwal Adam da aka fi sani Albani Zaria gashi a masallacin injini muke gabatar da wa'azozi wanda wannan sashi ne na amsa tambayoyi waɗanda muka fara su a jiya insha Allah ta'ala kuma za mu karasa su a yau. Mai tambayar farko cewa yake yanzu dai sun ji cikakken sunana sai dai suna son su samu adireshi na ko kuma email address. Ma'assalam. Adireshi dai shine adireshin makarantar Darul Hadisi Salafiyya number 2/4 Sama'ila Ahmad Road, Gaskiya Layout, Tudun Wada Zaria, jihar Kaduna, Najeriya. Number 2/4 Sama'ila Ahmad Road, Gaskiya Layout, Tudun Wada wato Zaria, jihar Kaduna, Najeriya, insha Allah. Dangane da email address kuma babu wani email address da na aje wanda nake harka da shi ta da'awa ba don komai ba don ba zan iya tsayawa ina karanta email da kuma ba da amsoshinsu ba a don komai ba saboda ayyukan namu suna ɗan yin gwargwadon wanda za mu iya ne kawai. Allah ya taimaka. Wannan ya ce akwai hadisi akan maulidi ko babu hadisi akan maulidi. Wannan ya ce idan sha'awa ta kama shi ta mace sai kuma ya ji tsoron Allah ya kama shi ba zai iya zina ba sai je ta wasa da azzakarin shi har ya biya bukata. Wannan shi ake kira istimna'i ko masturbation. Bai halatta ba